kana jin turanci ba? Na ce ma na jin turanci ya ka zama wani ya karce ko. Me, before I am Denke. Ni ma na iya turancin nan ha. You, I am dog. You, I am dog. Me. Yes. Me. Yes. You are a Manu. Ay, wallahi ba ku isa ku sinara ba ni ma ya taro. Kai wai mutum ne wannan? Ai shi ne ni ma gani ai. Kwantar wata ce. Ya. Allah ka dawo bayar Allah, dawo bayar Allah.